Nanakowa Production. Sai an jira. Sai an jira. Daga IBM na tabbata. Sai an jira. CEO IBM zan gaskata. Sai an jira. IBM Communication Center. Sai an jira. Daga IBM Communication Center. Sai an jira. Shine birnin mu IBM Center. Sai an jira. Ga Abujar mu ku zo IBM Center. Sai an jira. Shine Kanan mu IBM Center. Sai an jira. Kuma shine Bauchin mu IBM Center. Sai an jira. A farashin sauki da kun zo kun samu. Sai an jira. Na kowa ne da waka mai taken. Sai an jira. Ambassador Alhaji YTJ ka faɗi sai sun jira. A wayoyin ma sai sun jira. IBM daga IBM sai an jira. Daga CEO IBM Communication. IBM daga IBM sai an jira. Daga CEO IBM Communication. Sai an jira. Sarkin mulki nake kira tun farko. Sai an jira. Domin neman aiki na yi karko. Sai an jira. Akan gwarzo na ganga na doko. Sai an jira. Alhaji IBM Communication Center kwarai. IBM daga IBM sai an jira. Daga CEO IBM Communication. Rabbi salatin kagun manzo. Sai an jira. A ciki na salatin har sahabban manzo. Sai an jira. Sa'oga IBM mai kwazo. Sai an jira. A daga darajarsa makiyansa duk sai jira. IBM daga IBM sai an jira. Daga CEO IBM Communication. A fagen kayan wayan da wayoyin kun san. Sai an jira. Kofawa ba da iyafis kun san. Sai an jira. Da kilifofi su bluetooth kun san. Sai an jira. Komai an haɗa kamfanin IBM sai an jira. IBM daga IBM sai an jira. Daga CEO IBM Communication. Ina mastaji ku taho gana ku. Sai an jira. Mai san caza ko laptop da irin naku. Sai an jira. Ina ba sa USB zo kar ku shaku. Sai an jira. IBM bai rainuwar riba tun anan kun ga sai an jira. Sai an jira. Sai an jira.